Radio Sabuza. Eh. Sikana. Ari sna da buka hari yau. Ah, so ja ya je ba ya je ko sanu. Sai an kawo shine suka samu hanya. Suka je wajen soja. To so ja di be su ya kai su mai dubu. To ka ka shine sai shine ko bi. To an kai su Gombe. Aka so da su yo la. Shine an kai su Gombe. Okay. When we were traveling, we were attacked by the Boko Haram. They captured my wife and my two children, and they took them away and into some area around Woza, Borno State, where they were camped by the Boko Haram until the military came recently and helped me recover my wife and children. Ansa Mesko? Eh, Ansa Mesko. Dekan Suku. Dekan Suku. Allah is chief. Sana ina sekian lah. Mana tadi? Okay, now they've been kept, they've been brought to my place, brought my two kids and my children. Mene yak sa mes lu de abu ya fawo de kai yakaji shiko na asir eh shiko na asir baji ba shiki asir na accident ya safi abu ba guda ko okay ya cikin kashi kashi ya baru ne na nan nan ya baru ne bai kare ba amma ya baru ne to wannan baki da ya fi haka amma yanzu saboda magan da zai ne aike sa da hannu gefe na da da bandai gefe na wannan accident eh idan na tura ku ko zan tabo to sai ga hannu na yana karkatawa ka accident lokacin da sun kama ganin suka accident eh lokacin sun kama matan suka accident eh when they came to capture my wife and my children that was when I had the accident and I was partially paralyzed my legs my bone was shifted and my hand has been terribly paining me. I hardly talk until recently God granted me relief that I can speak like this. Yanzu rabo muryan ma saboda asinan rabo muryan muryan da baka. I struggle to speak even as it is because of the accident and I cannot even utter words before, but thank God I can say something today. Has he received any trauma care? Anta ba baka wani taimako ko anta ba tura maka taimako daga wasu mutane ko daga kasan waje? Wow. I have never been given anything. I have never received anything. Has he received anything? Right. Yeah. He will. Yes. Has he met with the pastor? The pastor's friend. Yeah. He will meet him. Kada batu ganchi. Hmm. Ada kada batu ganchi. What about you? Eh, na chiki bau. How does he feel about meeting the pastor's friend? Yanzu da ka hada su bature za hada ka da su me ka ji me kake ji farin ciki ne ko me kake ji na ji farin ciki amma da wannan ban farin ciki da wannan ra lafiya na muriya ya ragu ba da abina da baki da hannu har yanzu ya kashi nana har yanzu akwai. I am excited, I'm very grateful to meet with the people from the UK ministry and I believe that the work they do will affect a lot of us. I am happy because I know I will have aids to help me move on with my life to another level. I really appreciate it. How does
how has he managed to carry on through these different pursuits? What difference has his faith made? And ya aka kazi kana ji ne ya baka karfi haka kai wannan lokaci ban gaskiyan ka ko meme wani irin encouragement ka samu haka a lokacin damuwa har ga yau tun lokacin da ka fara samu damuwa har ga yau ya wani ina godewa Allah kuma ina godewa Allah kuma Allah ya bani karfi Allah ya bani tunani da hati yanzu yanda da ya shige duni in ba ka ba da abin da ya faru na da waraka ban da dai da abin da ya faru da zanzo na yin tunani wanda ya yawa to yanzu ban da duniya da rai why ni eh da nai tunani sosai demi abin da ya faru da ni to ba da rai amma Allah yana bani karfi Allah yana taimake ni shike duka hanyoyi din atan through prayers God has been helping me without his grace upon my life I wouldn't have been alive today you know people like me have died it's just God's mercy and love that sustain me I see me too across this journey that today I'm here to meet with God sent people that that came to this place to give us aid. I am much grateful to God. If you could ask, to apologize, we don't have very much time to talk to him in more depth, but if you could ask the Christians in the UK and around the world to pray, what would his prayer requests be? Idan zaka yi roƙa ga Krista duk duniya da UK su yi addu'a me ne addu'a ka su yi maka mutanen da yawa su roƙi Allah domin Allah ya taimake ni ya warga da ni a cikin church ma yi mini addu'a ko a cikin gida ko a waje duka da masu zuwa ga zuwa duka sai ake My prayer request is that I am calling on all Christians worldwide in the UK. They should pray for me that I may regain my health. That my health should be restored miraculously by God to me. And I also appreciate greatly their movement of love in reaching out to people like us that are that seems to be forgotten. Akwai mani bai. Yanzu. Ure ake bana shige yanzu. Eh? Ure ake bana shige yanzu. Demi mu na tafi mutane suwar wasu. Saboda Boko Haram. To yanzu wata biyu da rabi. Shekara biyu da rabi. Yanzu ko kobo. Za su zauna wata da yamma ko wani yarda da bawo. Cikin ka ba su bawo kuɗi? Bawo. I have been a pastor and all my members are scattered because of the Boko Haram. I have nobody and I have not been receiving aid from anyone. Even the ministry I've been working under, I've been alone. I have not received any kobo from anybody. My life has not been easy. It has really been difficult. God, I'm praying, I'm asking for the brethren in the UK should pray that God should help us become financially sound, that we may be able to live our life according to His will. Could you have to stop?